Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa. Insha Allah yau za mu kalli wasu dabbobi masu rayuwa kala biyu waɗanda ake kira da amphibians. Idan kun shirya, mu je zuwa. Amphibians wasu kalar dabbobi ne da suke rayuwa kala biyu. Suna iya rayuwa a cikin ruwa, sannan kuma suna iya rayuwa a kan doron ƙasa. Kamar kowace halitta, suna da idanu, hanci, ƙashi da yatsu da kuma fata. Fatarsu tana da laushi, danshi, sannan kuma suna amfani da ita wajen shaƙar numfashi. Amphibians sun kasu kaso uku: Anura, Caudata, Aphoda. Kashi na farko Anura, amphibians marasa jela. Kashi na biyu Caudata, amphibians masu jela. Kashi na uku Aphoda, amphibians marasa yatsu. Misalansu sun haɗa da duk kalar kwaɗo da kuka sani, da kuma newt, da kuma salamander. Amfaninsu a rayuwar ɗan adam: suna rage ƙwari a muhalli. Wasu na iya cin su a matsayin abinci ko kuma nama. Ana amfani da su a matsayin magani da kuma binciken kimiyya.